saurari abubuwan da suka faru daga jiya zuwa yau a ƙasar Nijar, a inda shugaban ƙasar Nijar dai Nijar ta kasa zama hankali kwance daga jiya zuwa yau, inda gabaki ɗaya dai al'umma suke ta faman Allah ya wadaran wannan abin da ya riga ya faru a wannan ƙasa mai suna Nijar. To mai sauraro sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Kuma muna fara tunatar da kai da idan har wannan lokacin ne ka saba shiga cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta da taba mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai takaddamar rigimar da ake ta faman yi a ƙasar nan ta Nijar daga jiya zuwa yau, inda al'umma suke ta Allah ya wadaran wannan abubuwa da yake faruwa daga yanayin wannan ƙasar Nijar ɗin, inda suke ta faman Allah ya wadaran wannan juyin mulki da suke cewa za a yi daga Bazu zuwa tsohon shugaban ƙasa Nijar. To fa tun bayan wannan juyin mulkin da aka yi wa Bazu har yanzu dai ƙasar ta ƙi ta zauna lafiya, inda gabaki ɗaya dai al'ummar ƙasar Nijar sun fito hankalin kowa da kowa ya riga da ya tashi daga ranar da aka riga aka yi wa Muhammadu Bazu wannan juyin mulki da ake yi, inda al'umma suke ta faman faffaɗan maganganu marasa daɗi a inda aka riga aka yi wannan juyin mulki na Muhammadu Bazu. Wasu ko suna Allah ya wadaran wannan abun, wasu ko suna murna akan wannan juyin mulki da yake faruwa. To ga dai cikakken bidiyo da yake zuwa maka a cikin wannan tashar ka kalla, kuma muna ƙara tunatar da kai da kar ka manta da taɓa mana alamar subscribing domin ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin jin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga cikakken dai bidiyo ke zuwa maka a cikin wannan tasha mai albarka. Faruwa a Nijar gaskiya ban ma so shi ba, ba ma so a yi juyin mulki yanzu ba, da fatan Ubangiji Allah ya sa a daidaita. To dai kun ji wannan cikakken rahoto da yake zuwa muku cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda al'ummar Nijar suka fito, wasu ko suna murna game da wannan juyin mulki da aka riga aka samu a wannan ƙasa ta Nijar. Wasu ko suna Allah ya wadaran wannan juyin mulki da aka riga aka musu ga shugaban ƙasar su Bazu kenan. To ga dai ta bakin shugaban ƙasa Muhammadu Bazu, inda ya fito ya faffaɗi maganganu game da al'ummar ƙasarsa, inda sojojin Nijar dai suka riga suka tsare shi gaba da baya, inda koda ya faɗi wata magana da ta saba ka'ida yanzu zai ji bindiga a kansa. To mai sauraro